fara ganin ki na yi zaton ba 'yar adam bace. Kin ci ado kin ci kwalliya kin sani na rikirkice. Ba aljana ce ko kwamitin ku zo ku taya ni na tantance. Kan ƙaunar ta na rikice saura kaɗan kuma in zauce. Kan soyayya na tafi sansan banshin ƙorafi. Na shiga rami mai zurfi daure ki mini tallafi. Rai da jiki na baki ni inda kike so da ni na san so yarda ne sai ki amanna da ni. To kin san so cuta ne zan rubo ki magani. Gani ki bani zumar ƙauna ki ce mini baby zo zauna. Ni magana a cikin ƙauna ki kai ni gidan ku mu tattauna. Soyayya da akwai daɗi ba fi zuma balle maɗi. Ni fa ina son zama da ke buri na aure da ke. Ki ce in tura iyayena tare da naki su tattauna. Kan auren mu muradina daɗi zan ki cikin raina. Baby ke ce zabina kuma ke ce fitilar raina. Na zama an take kwa jini raba mu bashi da amfani. Kin zama ni kuma na zama ke mu gode Allah sai mu rike. Salatin ɗaha a ba zahara annabi mai kogon hira. Allahumma salli ala annabi baban su batula. Mai daraja na saman matsayi ɗagun sai da amina sallallahu alaihi wasallam.